ka dubi duniya a yau za ka ga mutane da yawa sun bar wannan sunnar ta manzon Allah, kuma gaskiya ne za ka ga musulmi ya yi attishawa yana jin kunyar ya ce alhamdulillah. Wallahi na sha ganin haka, musulmi ya yi attishawa yana jin kunyar ya ce alhamdulillah, ko kuma zai faɗa ya faɗa a hankali sai ce wasta'abu anha bi sunnatin ifrinjiyatin khasisa. Maimakon haka ma sai aka wayi gani musulmai sun koma kwaikwayon al'adar turawa makaskanciya. Me al'adar turawa? Idan ya ji shawara ce excuse me. Baka taba je musulmi ya faɗi wannan ba? To idan aka ce Abdullahi bin Umar a zamanin su ya ce abba sunan shaidan, to mu namu zamanin kuma excuse me ya zama na shaidan ko? Maimakon ka ce alhamdulillah sai ya koma cewa excuse me. Kuma wannan al'ada ce wanda take ba ta ma wato ba al'ada, ba addini ne ya kawo shi ba, al'ada ce wanda ba ta da alaka da addini samsam. Allah ya kare mu.